Assalamu alaikum wa rahmatullahi jama'a, barkanmu da zuwa wannan channel ɗin tawa. Sunana Maryam Abbas Bichi, Hausa Social Media Coach, inda nake bamu 'yan dabaru akan yadda za mu aiwatar da ayyukanmu da kasuwancinmu da kuma sauran al'amuranmu akan kafafen sada zumunta. Idan bako ne kai ko bakuwa, barka da zuwa. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin mu ringa sanar da ku idan mun dora wasu sababbin videos. A yau ina tafe da yadda za mu saka alamar kariya ta two-factor authentication akan account ɗinmu na Facebook. Wannan two-factor authentication ɗin, kamar da ne bayani a baya, zai taimaka mana ne wajen kare account ɗinmu daga sharrin hackers masu zuwa su sace account ko su blocking ko su dai wani abun banza da account ɗin. Jama'a ku biyo ni domin ku ga yadda za mu saka kariyar two-way authentication akan account ɗinmu na Facebook. Daga homepage layukan nan guda uku sai ka shiga profile. A profile can ƙasa ga settings and privacy sai a danna. Daga settings and privacy sai settings. Ka shiga settings sai ka scrolling, ka nemi ka ta scrolling dai haka ga security and login. Daga nan kuma sai a danna use two-factor authentication. Daga nan kuma sai ka zaɓi ko ta text ko kuma ta text message za su turo maka codes. Sai ki danna continue. Daga nan kuma sai ka saka number wayarka da kake so su turo maka code din, sai continue. Sai kuma daga nan sai ka sa codes din da suka turo ma, sai ka danna continue. Shikenan zaka dan jira network, shikenan an gama. Nan gurin sai ka danna not now, shikenan an gama. Haka ake setting two-factor authentication akan Facebook domin kariya account. To jama'a, kun ga yadda ake saka alamar kariyar two-way authentication domin kare account daga hacking, wato domin kare account ɗin Facebook daga hacking. Ku ci gaba da biyo ni Maryam Bichi akan duka shafukana na sada zumunta domin samun tips, wato 'yan dabaru akan yadda za mu aiwatar da al'amuranmu akan Facebook. Sai an jima. Na gode da kuka kalli wannan bidiyo ɗin nawa.